Hi, Jesus Christ. This is bloody. Dead bodies. Ba wanda zai iya cewa dan so da kan mu zo mutane kan ne kawai yayi gaskiya duk ya nadin ba samu this was going on in Benin no right just scratch here now 5 minutes ago as you can see it yes private jet, private jet.